Madala masu sauraron su kuma ga labaran duniya da dumi su. Labarun duniya mai karantawa sunusuwunti da farko muhimman kanunsu. An samu ƙarin haɓakar harkar kasuwanci tsakanin ƙasashen Iran da Pakistan da ya zarce dala biliyan 2 da miliyan 300. Ministan tsaron ƙasar Chadi ya bayyana cewa sojojin ƙasarsa ba za su shiga cikin rundunar soji da za ta ƙaddamar da hari kan makwabciyarta Nijar ba. Kotu a kasar Rasha ta yanke hukuncin ɗauri a gidan kurkuku na tsawon shekaru 19 ga jagoran 'yan adawar kasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarun nan. Ministan harkokin wajen kasar Iran ya sanar da cewa yawan cinikayya da ke tsakanin kasashen Iran da Pakistan ya zarce dala biliyan 2 da miliyan 300 kuma tana ci gaba da karuwa. A jawabin da ya gabatar a gaban dandalin damar tattalin arziki da zuba hannun jari tsakanin kasashen Iran da Pakistan a birnin Karachi na kasar Pakistan a jiya Juma'a, ministan harkokin wajen kasar Iran Amir Abdulilahiyan ya rattaba hannu kan takardar haɗin gwiwa ta fuskar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙungiyar 'yan kasuwa ta Iran da ƙungiyar 'yan kasuwa ta Pakistan a birnin Karachi, yana mai cewa a 'yan shekarun baya-baya nan an samu kafa sabbin harkar kasuwanci a kan iyakar kasashen biyu da kuma sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa don ƙarfafa harkar kasuwanci a tsakaninsu. Amir Ilahiyon ya ƙara da cewa harkar tattalin arzikin kasashen Iran da Pakistan tana samun gagarumar ci gaba da haɗin kai. Misali, Pakistan na iya biyan bukatun Iran a fannin noma kamar yadda Iran na iya biyan bukatun Pakistan ta fuskar makamashi. Don haka Iran ta shimfiɗa bututun iskar gas a kan iyakar Pakistan, kamar yadda aka samu ƙarin ƙarfin wutar lantarki da Iran ke baiwa Pakistan. Wata kotu a ƙasar Rasha ta yanke hukuncin ɗauri a gidan kurkuku kan jagoran 'yan adawar ƙasar bisa zarginsa da tsatsauran ra'ayi. Kafofin yada labaran Rasha sun bayyana cewa an gudanar da zaman shari'a ne a wani gidan yari mai cike da tsaro, inda ake tsare da shahararrun masu adawa da shugaba Vladimir Putin, kuma kotun ta yanke wa Alexei Navalny hukuncin ɗaurin shekaru 19 a gidan yari, kuma kotun ta gudanar da zamanta ne a gidan yarin Navalny da ke zaman yari a cikinta bayan yanke masa hukunci a baya. Gidan yarin yana ƙauyen Melechubo a yankin Vladimir na ƙasar Rasha, mai tazarar kilomita 244 daga gabashin birnin Moscow. Falasɗinawa 4 da ake tsare da su a gidan kurkukun haramtacciyar ƙasar Isra'ila suna ci gaba da yajin cin abinci domin nuna adawa da tsare su ba akan wani zargi ba. Ƙungiyar kula da fursunonin Falasɗinawa da ake tsare da su a gidajen kurkukun haramtacciyar ƙasar Isra'ila a wata sanarwa da ta fitar ta bayyana cewa Falasɗinawan da ake tsare da su guda 4 suna ci gaba da gudanar da yajin cin abinci a rana ta 7 a yau Asabar. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila dai tana amfani da wata tsohuwar doka ta ƙasar Birtaniya wacce ta ba da damar tsare Falasɗinawa ba tare da zargin su kan aikata wani laifi ba ko gurfanar da su a gaban shari'a tsawon watanni 3 zuwa 6. Ministan tsaron ƙasar Chadi ya sanar da cewa sojojin ƙasarsa ba za su shiga cikin rundunar sojin da za su ƙaddamar da hari kan makwabciyarta Nijar ba. Ministan tsaron ƙasar ta Chadi Daud Yahaya Ibrahim ya bayyana cewa dole ne al'ummar Nijar ta tantance halin da take ciki da kanta tare da yanke shawarar da ta dace a ƙasar. Don haka ƙasar Chadi ba za ta shiga duk wani tsoma baki a harkokin Nijar ba ta hanyar soji. Yana
yana mai jaddada cewar ƙasarsa tana goyon bayan warware al'amuran Nijar ta hanyar tattaunawa. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya watsa rahoton cewa shugabannin rundunar sojin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS sun tsara wani shirin yiwuwar ɗaukan matakin soji kan ƙasar ta Nijar matukar sojojin ƙasar suka ƙi janye aniyarsu ta juyin mulki a ƙasar. Gwamnatin tarayyar kasar Habasha ta kafa dokar ta ɓaci bayan arangama da aka shafe kwanaki ana gwabzawa a yankin Amhara tsakanin sojoji da 'yan bindigan yankin. Faɗan ya ɓarke ne a yanki mafi girma na biyu a kasar Habasha a cikin wannan mako tsakanin mayakan Fanu da rundunar tsaron kasar ta Habasha, inda ya rikide zuwa wani babban matsalar tsaro a kasar. A cikin wata sanarwa da ofishin Firaministan kasar Abiy Ahmad ta fitar ta tabbatar da kafa dokar ta ɓaci, sai dai bata fayyace cewa shin dokar ta takaita ce kawai a birnin Amhara ko kuma a duk faɗin ƙasar ce. Tun a ranar Alhamis ce gwamnatin lardin Amhara ta buƙaci ƙarin taimako daga hukumomin tarayyar ƙasar don shawo kan matsalar taɓarɓarewar zaman lafiya a lardin. Ƙarshen labarun duniyan kenan.